mafi asara dan shaye-shaye ko mazinaci. Annabi ya ce a cikin hadisi alaihi salatu wassalam, innal mala'ikata tata'azza bima yata'azza bihi banu adam. Duk abin da ke cutar da dan adam yana cutar da mala'iku. Malam shi yasa ko tafarnuwa kace aka ce karka shiga masallaci. Duk mutumin da kaga mashayin sigari ne, na rantse da Allah da ya halicce mu, hayakin sigarin akan mala'ikun nan duka yake bushe shi. Wallahi mana daya yana hannunka ne na dama, daya yana hannunka ne na hagu. Duk inda kaga mutum mashayin wiwi ne, wallahi tallahi hayakin wiwi akan mala'ikun ne ke kore shi. Su kawai an ce su bi ka ne, dole su bi ka. Na rantse da Allah mana wani da waɗannan mala'iku yake kwana a ɗakin karuwa, wani da waɗannan mala'ikun zai shiga stadium, wani da waɗannan mala'iku zai shiga sinima. Su aikin da aka ba su kai su bi ka, duk abin da kai su rubutu, duk abin da ka faɗa su yi. Wallahi haka zai shiga ɗakin karo, ba yi tunanin akwai waɗannan mala'iku. Malam ka ji ba a Qur'ani Allah ce kiraman katibina, mala'iku ne masu daraja. Kiraman ko alqur'ani ce ake alqur'anul karim, alkarim sunan Allah ne. Sai a ce Abdul Karim, Allah sai kira mala'iku ce kiraman katibina. To duk iskancin da zai shi babu ruwansa, wa'annan mala'iku suna tare da shi, shi bai dame shi, bai dame shi. Zai yi zinansa, zai sha giyansa, zai sha sigarinsa, zai sha wiwinsa. Shi ne Abdulhaq ya kawo cewa duk ran da za ku yi ban kwana da mala'ikun nan, la hawla wala quwwata illa billah, idan saura mintuna ko wani lokaci duk zirga-zirgan ka ya kare, to da a sanar da su, ce musu lokaci ka za ka tafi abun. Akwai shiga santarar da za ka yi, kana fita a santarar, ka fita a santarar kenan har tashin kiyama. Ba za ka dawo, ba za ka dawo ba. Ofishinka akwai fitan da za ka yi, daga wannan fitan kuma ka yi ban kwana da shi. To waɗannan raƙibun atid ran da su yi ban kwana da kai, suna magana da kai, kai ne baka ji. Yau kuma komai ya ƙare. Za su kama sunanka sai su ce maka wani, idan mutumin kirki ne Allah ya samu dace, sai su ce jazakallahu khairan. Za su ce wani Allah ya saka maka da alkhairi. Min sahibi khairin, za su ce mun yi aboki mutumin kirki, Allah ya haɗa mu gudanarwa, Allah ya haɗa mu mu'amala da mutumin kirki. Nassin sunanka da su kama a ce wani jazakallahu khairan, Allah ya saka maka da alkhairi. Min sahibi khairin, mun yi aboki na alkhairi. Farubba kalamin hasanin asma'atanahu, da su ce duk wani magana mai daɗi kajiyar da mu shi. Mun sha alkur'ani a gunka, mun saurari muhadarori tare da kai. Yau karatun nan da zamu yi, in ka ce ba za ka samu zuwa ba, dole su ma su haƙura su bi ka inda ka tafi. Idan ka zo tare da su za ka zo. Farubba kalamin hasanin asma'atanahu, duk wata magana mai kyau mai daɗi kajiyar da mu shi. Wa majalisi khairin ajalastanahu, duk wani majalisin alkhairi ka kai. Duk inda ake zama a tattauna alkhairi, duk inda ake zama a faɗi alkhairi, duk inda ake zama a ƙulla alkhairi, wani ka kai. Wa amali khairin ahabartanahu, duk wani aikin alkhairi ka kai mu wajen. Fa jazakallahu khair, da su ce wani Allah ya saka maka da alkhairi. Wa nahnu al-yawma ala ma tuhibbu, mu ma yau duk taimakon da kake so da mu maka. Imana. Wa in kana fajiran, idan kuma mutumin banza ne, qala lahu, sai su ce mishi jazakallahu sharran, da su ce wani Allah ya haɗa ka da sharri da fitina. Min sahibi sharrin, za su ce mun yi aboki masharranci. Farubba kalamin qabihin asma'atanahu, duk wata maganar batsa sai daga kai mun ka jita. Yau idan ka ce
za ka tafi ka je ka shiga wajen kallon kwallo da su bi ka duk ashar ɗin da a yi a wajen za ka ji yadda so shi. farubba kalamin kabihin asma'atanahu, duk wata magana mai muni ta batsa ka jiyar da mu ita. wa majalisi su'in ajlastanahu, duk wani majalisi na sharri ka kai mu. wa amali su'in ahdartanahu, duk wani aikin rashin kirki ka kai mu. wa nahnu al-yawma ala ma takrahu, za su ce maka mu ma yau da mu rama. ba duk ka gama yawo ba, to yau su ma ranar su ce. malam rayuwa a hankali ake bin kar ka dauki abun da fadi, kar ka dauki abun da fadi. wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Allah ce duk abin da kuke sun sani.